gaya miki in dai ni ina zuwa gurin ki to kin riga kin kai magana in dai magana ce ta soyayya aka ce miki ne ai an gama kauna da kike gani ni a hannuna nan nake rike ta kawai hidin dauka ba mu da haka kin riga kin samu na riga na baki in dai magana ce ta soyayya kar ki damu kin gane da fata na ni dai ki kula da kamar yadda na kula ki ya menene kawai na wuni lafiya sanin goyi lafiya kan kuce da yayi ce na zo ne lashi kuma ina da ke ba ga wancan a gama bare ma idan wancan ya gama ya wannan ya gama sauran magana gama kan gama kai ma kuma sai ka ne kadin ba ni ma sai Allah sarki am kai da ka ba wani abu ina bai da an zo sai ya kenan bare kuma baba to ai kun sani marata kun sani marata kake ne da ko shi ne ko kankan ne Ha ha ha!